ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku samu. Idan bidiyon ya birge ku ku share ku comment sannan ku danna like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar mai albarka dandalinmu na matan aure, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Da fatan kowa da kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon namu na yau insha Allah. Bidiyon namu na yau dai zai kawo muku wani ingantaccen haɗi ne, wani resit wanda muka haɗa saboda ku mata na musamman mai suna tsimin mata. Daga wannan shine asalin tsimin mata wanda kuke ganin shi a nan. Itatuwa ne guda uku haɗi da halawan mata wanda ake kira su karnabat. Za su zama guda hudu insha Allah. Za ki nemi wannan itatuwan ne kamar yadda kike ganin su haka. Na farko shine icen maroruwa, sassaƙen maroruwa wanda kuke gani ga nan. Mafi yawancin mutane suna ta yawan tambaya akan shi wannan ice menene, to kada ku damu insha Allah. Ku kokari ku je wajen masu sai da magungunan gargajiya. Idan kuka tambaye su icen maroruwa to za su nuna muku shi insha Allah. Na biyu shine hancin kaɗe kamar yadda kuke gani ga yanan ƙasa, shi yake kira da karamfali, kul da jiranfil da sauransu. Na uku za ku gan shi ga yanan kamar yaji ba yaji ba ne, wata itaciya ce wadda ake kira da mananas ko in ce minanas, duka ana kiranta da shi, doka shi ne minanas. Na hudu shine alawa, halawan mata wanda ake kira su karnabat. Doka ga suna za ki samu wa'annan itatuwa ne ki haɗa su wuri ɗaya, ki tsaftace su, ki hidda ƙura da dattin da suke da su, kana sai ki saka su a matsayinki mai kyau. Tukunya ko kuma wani kasirolkin da kike iya amfani da shi, sai ki tafasa su iya tafasawa yanda kike da buƙatar su insha Allah. Idan suka dafu da kyau sai ki tace, don shan zai zamo kamar verre de tea, ƙaramin verre wanda maza suke shan shayi da shi. Ɗaya da shi da safe, ɗaya da shi da rana, ɗaya da shi da maraice. To in ya so sai ki samu fa'idodin da insha Allah za mu ci gaba da kawo muku fa'idodi da magungunan gargajiya bisa wannan tasha mai albarka dandalinmu na matan aure ta kuce.